Jama'a barkanku da dawowa a cikin wannan channel ta mai albarka. Barkanku da warhaka. So jama'a, idan da za ku tuna a cikin bidiyo ta mu wadda ta gabata mun tattauna akan mun fara kutsa cikin Python variables. Yawwa, kamar da za ku tuna mun tsaya akan mun tattauna akan variables, amma mun fara tattauna akan special characters wanda za ka iya aiki da su wajen naming variables naka. Yawwa, da yake ba mu ida ba saboda ba na son bidiyon tana ɗaukar lokaci, shi yasa na dakatar da ita. To wannan bidiyon ita ce ƙarashe nata insha Allahu. Ita ma in ba mu samu muka ida ba cikin wannan bidiyon zan gutsura ta ita ma, domin dai mu samu dai karatun ya rinƙa kasancewa mai haka, ya rinƙa more nicer to you guys. Yawwa, to kamar yadda kuka gani mun tattauna akan Python variables in depth. Yawwa, sannan nan mun fara tattauna akan characters that can only be used when naming variable, ma'ana wasu special alamomi wanda za mu iya aiki da su lokacin da muke ba ma variable suna. Yawwa, to ba mu gama ba, za mu ƙara tattaunawa a kai. Yawwa, kamar yadda na faɗa muku, kun ga na faɗa muku dalilin da yasa muke rarraba na aiki da wannan underscore ɗin. Yawwa, kuma na faɗa muku cewa ba ku isa ku yi aiki da minus sign ba. Yawwa, kuma sannan za ku iya kawo underscore ɗinku, zai iya zuwa farko misali haka, shi ma lafiya lau. Yawwa, kamar yadda kuka gani na yi a wannan layi na farko ɗin nan. Yawwa, underscore ɗinku zai iya zuwa farko haka, shi ma lafiya lau. Kuma sannan zai iya zuwa ma ƙarshe, misali in ƙarshe kuke son shi, za ka iya yin guda biyu, farko da ƙarshe duka dai, domin dai ka misali inda ake yawan aiki da underscore ɗin nan. Yanda ake aiki da wannan underscore ɗin nan, kamar akwai abin da ake ce ma reserve words. Yawwa, ko da yake za mu tattauna akan wannan reserve word ɗin, bari ba sai na yi bayani akan shi ba yanzu. Yawwa, to kun dai gani, kuma na ce muku ba ka isa ka yi aiki da number ba a farko, sai dai za ka iya aiki number a ƙarshen rubutunka, ko kuma a ko'ina a cikin a cikin sunan variable naka, amma ban da farko. Yawwa, kamar misali nan my, wurin my ɗin nan zan iya sa misali 1 2 3, shi ma lafiya lau duk zai yi. Ko kuma duk abin da nake tunanin zan sa tsakanin dai alphabet ɗin, characters ɗin zan iya sakawa. Yawwa, amma ban isa in saka ba a ƙarshe, kamar misali yanda na saka a nan. Yawwa, kai ban isa in saka ba a farko. Yawwa, ban isa in saka ba a farko a haka misali. Yawwa, kun ga in nayi haka matsala zai bani. Amma kun ga kamar yanda nayi nan, num1 duk lafiya lau, num2 duk lafiya lau, amma nayi maku running, ko ka ga kuma gashi nan Python bai bani matsala ba, nayi running gashi lafiya lau, sakamakon ya fito a saman screen. Yawwa, to kun gani. Yawwa, to sannan abu na gaba shine, yawwa, characters ɗin da za ka iya aiki da su. Characters ɗin da za ku iya aiki da su shine akwai abin da ake cewa comment a Python. To zan yi bidiyo kan shi insha Allahu, shi ma za mu tattauna akan shi, comment a Python. Yawwa, nan comment ne zan yi. Shi ana aiki da shi ne wurin ba da wani bayani wanda ba ka son Python ya ɗauke shi a matsayin wani abu mai amfani. Yawwa, balle ma ya baka error misali, ƙila inda a cikin shi zaka iya taka doka, kowace dokar da kake so ka taka. Yawwa, amma ba zai baka kuma error ba, saboda daman ka faɗa ma Python interpreter cewa wannan comment ne kar ta yi aiki da shi. Yawwa, to nan gashi misali character ɗin da za ka iya aiki da su shine daga underscore, comma, nambobi amma ƙarshe ba farko ba. Baka isa ka sa numbers ba a farkon sunan variable naka, sai dai a ƙarshe. Yawwa, sannan kuma za ka iya aiki da a wasu programming languages, za ka iya aiki da $sign. Yawwa, ban sani ba Python anya yana aiki da shi, bai aiki da $sign gaskiya. Python ma bari in gani, in saka $sign a ƙarshe, in gani zai bani. Ina my name ɗin nan, bari in yi commenting my name ɗin nan saboda
yawa kun ga Python ba zai baka dama ba ka yi aiki. Kun ga wasu programming languages ɗin kamar JavaScript, ina ga har Java ma za ka yi aiki da $sign kun gani, amma a Python baka isa ka yi aiki da shi ba. Yawa kun ga shi bari in cire shi kenan. Yawa bari in goge a nan. Yawa kun gani kenan. Sannan kuma mu ji wace alama ce za ka iya aiki da ita. Ina ga wannan su ne alamomin da kaɗai za ka iya aiki da su. Yawa wannan su kaɗai ne. Su kaɗai ne za ka iya aiki da su, wannan alamomin. Su kaɗai ne za ka iya aiki da su. Number da kuma underscore. Su kaɗai ne za ka iya aiki da su, amma baka isa ka yi aiki da a sunan variables ɗinka, baka isa ka yi aiki da ka sa star, kuma ka sa minus, kuma ka sa wannan division, kuma ka sa plus sign, kuma da duk sauransu. Duk wasu alamomi ka sa ampersand, yawa ka sa at, duk baka isa ka saka su ba saboda suna da ma'ana a Python. Python yana da ma'ana a wurinsu. Python ya ba su wata ma'ana. Kana rubuta su ma za ka ga sun canza kwalo saboda suna da ma'ana. Amma waɗancan su ke ba su da ma'ana. Yawa za ka iya aiki da su. Su ma number idan ta zo farko tana da ma'ana, amma in dai ta zo kamar yadda na nuna maku a nan, yawa to kun gani. Yawa to shine wannan su ne dai characters ɗin da za ka iya aiki da su during naming variable, lokacin da kake ba ma variable suna. Saura abu na uku shine two ways of naming variables in Python. Hanyoyi guda biyu wanda za mu iya ba ma variable suna, wanda su Python suka ba da shawara. Yawa akwai ire-iren hanyoyi har kala biyu wanda ake ba ma variable suna. Yawa na ɗaya akwai camel case. Yawa camel case kamar shine wannan wanda na yi. Wannan shine camel case. Shi camel case shine misali idan kana da variable wanda yake da dogon suna. Misali my registration number. Misali bari in ƙirƙiri variable mai suna my registration number. To idan da kun lura, my registration number ƙila kun ga zai kama misali 0042 misali. Wannan shine misali my registration number. Yawa ko kuma misali bari dai na yi shi kamar yadda kuka sani a makaranta. Misali misali kamar wanda nake da shi da a OMU, misali U117, misali lokacin yana biochemistry BCH. Yawa U117 BCH sai 004. To idan kun lura na wannan shine my registration number, na saka shi a quote saboda yana ɗauke da special characters. Yawa kun gani. To kun ga in kun lura daga sunan variable ɗin dogo ne. Yawa yana ɗauke da kalmomi har guda uku. To wannan kalmomin guda uku ina so, saboda in na cakuɗe su haka abun ba zai bada ma'ana ba. Kun ga haka kun ga abun bai bada ma'ana ba. To amma in na haka na rarraba su, saboda na ɗaya dai doka ta farko baka isa ka sa space ba. Space baka isa ka yi aiki da shi ba tsakanin variable. To shi yasa dole sai dai in san dabarar da zan yi domin in rarraba. To sai na aiki da kun ga da na sa underscore, to gashi ya rarraba min kalmomin kuma ya bada ma'ana. My registration number. To my registration number a nan kun ga sunan lafiya lau ya bada ma'ana. To kuma wannan shine snake case. Yawa wannan shine snake case. Yawa camel case, shi snake case shine wanda tsakanin kalmomin zaka sa underscore. Yawa underscore. Yawa shi kuma camel case shine misali zaka yi haka, ba ka fara da small letter, alphabet ɗin farko ya fara, kalmar farko ta kasance in small letter, sannan ta biyu in za ta tashi sai ta tashi da capital letter, sannan sai ka ci gaba da misali my registration. Kun ga sai shi ma number ɗin ta alphabet ɗin farko ya tashi da capital letter. Kun ga shi ma my registration number. Kun ga shi ma zan iya U1/17
slash computer slash 1000 misali. Wannan shine ma registration number misali. Kun gani tsakaninsu dukansu sun bada ma'ana. My registration number ga ta nan. Wannan shine camel case. Abin da yasa aka ce mai wannan shine snake case. Idan da za ku gani kamar maciji. Bari na rubuta maku. Kun gani snake case. Snake case. Yawwa shine wannan na farkon kenan. Sai kuma na biyun shine camel case. Wannan shine camel case. Yawwa kun ga wannan shine snake case. Na saman shine snake case gashi, sannan kuma na ƙasan shine camel case. Kun ga snake case gashi yanda ka san tafiyar maciji da yayi ƙasa sai to sannan kuma ga camel case. Yawa shi kuma camel kun ga kamar yanda tudun raƙumi yake a saman bayan shi, in ya zo sai yayi sama sai kuma yayi ƙasa sai yayi sama shi ba. To kun ga dai su ne wannan cases biyu wanda mutum zai iya aiki da su lokacin da yake ba ma variable suna. Yawwa to wannan shine jama'a game da, kar ku damu da wannan rubutun da nake yi ina sa hash. Wannan shine ake cewa comment. Yawwa zan maku bidiyo guda ɗaya wadda zan yi bayani kan comment su kaɗai insha Allah. Yawwa kun ga duk rubutun da na yi, duk wannan rubutun da na yi, kun ga na yi running ɗin program ɗin lafiya lau, yayi bai bani error ba. To kun ga kenan wannan comment ɗin duk zan yi bidiyo guda ɗaya wadda zan tattauna akan su comment ɗin nan. Yawwa to sannan abu na gaba za mu tattauna akan reserved word in Python. Reserved keyword. Variable cannot be named after reserved keyword. Yau kun gani wasu kalmomi ne, wasu variables ne wanda already ku ɗauka cewa kamar variable ne wanda already su Python ya riga ya rubuta su, ya riga ya yi aiki da su. Wannan sunayen yana aiki da su a matsayin variables nashi wanda baka ganin variables ɗin nan suna nan a bayan fage cikin Python. Yawwa suna nan, zaka iya kiran sunayensu a duk lokacin da kake bukata. Misali kamar wannan print ɗin. Kun ga print ɗin nan ai ba kai ka rubuta sunan print ba, ba kai ka kirkiri wannan sunan ba. To amma Python yana da wannan sunan already akan shi. To kun ga shi yasa muna kiran shi gashi ma sai ya canza color ɗin shi sai ta canza. Yawwa to shi yasa kai ma baya da kyau. Print shi da yake wannan ne function ne, to shi yasa zaka iya aiki da sunan shi, zaka iya canza sunan function. Misali zaka iya cewa print is equals to misali 1 2 3 2 3 4. To misali nan wannan print yanzu ya canza ma'ana. Yanzu wannan print ɗin da kake gani ya canza ma'ana. Yanzu Python ya manta da ma wannan print ɗin, yanzu ya manta da shi. Yanzu inda zaka yi running zai baka error saboda baka isa kai aiki da na Python ba, saboda yanzu ka yi replacing wannan suna. Amma akwai waɗanda kun ga yanzu inda zan yi running kun ga zai bani error. Yawwa zai bani error gashi nan. Yawwa to amma da a ce na cire shi, akwai waɗanda su ma misali kamar class. Kun ga shi ma class reserved word ne, in nace in yi aiki da shi shi ma ba zai ban isa ba. Yawwa da duk sauransu suna da yawa. Yawwa suna da yawa, reserved words suna da yawa. Zaka iya zuwa saman Google kai searching Python reserved keywords a Google. Yawwa za su baka list ɗin baki ɗaya, kaga domin ka sani cewa baka isa kai aiki da su ba duk lokacin da kake ƙirƙirar variable. Yawwa amma akwai dabarun da ake in zaka ƙirƙiri variable da wannan sunan. Misali kun ga shi sunan ga yanda yake, to kai kuma kana iya amfani da underscore domin dai ta bambanta. Yawwa misali nan in nayi underscore, kun ga na sa underscore class. Yawwa in dole cikin program na kana da buƙatar variable mai suna class, to zaka iya aiki da underscore domin dai sunan naka ya bambanta da su wancan reserved keywords ɗin. Zaka iya sa underscore ɗin a gaba. Yawwa kun gani duka wannan in kai running lafiya lau, yanzu program ɗinka kun ga na yi running lafiya lau bai bani matsala ba. Yawwa amma da a ce lokacin da na cire to zai bani error. Yawwa to kun ji su ne. Za ku iya searching Google domin ku san su reserved keywords ɗin nan dukansu, domin kun ga ku rinka wannan ku san meye za ku yi aiki da shi wurin
ba ma variable naku suna. To jama'a a nan zan kawo ƙarshen bidiyon saboda ai ba abin da ya rage wanda za mu tattauna. Yawwa a nan mun tattauna akan Python variables, kun san komai game da Python variables, kun san dokokin da ya kamata ku bi wurin neman Python variables jama'a. Yawwa to insha Allahu wannan comment ɗin cikin bidiyo ta gaba za mu tattauna akan comment. Yawwa comment in Python, za mu tattauna akan comment in Python. Yawwa to na gode kwarai da gaske jama'a, na gode sosai. Sai ku yi ƙoƙari da Allah jama'a ku yi subscribing zuwa wannan channel ɗin. Yawwa sannan kuma ku taya ni sharing zuwa ga abokananku, yan uwa da abokan arziki da duk waɗanda kuke tunanin suna da interest su ma suna son koyon programming languages, sai ku musu sharing da Allah. Yawwa kar ku manta fa ku ɗan rinka kallo cikin channel ɗin. Yawwa ku ɗan rinka yin kallo, ku kalli videos ɗin a channel ɗin kafin ku yi downloading, don wasu ku downloading suke. Yawwa sai ku ɗan kalla ko yaya ne. Yawwa na gode kwarai da gaske. Cikin bidiyo ta gaba za mu tattauna akan comment insha Allahu. Yawwa na gode sosai, sai anjima.